Da muka kai damban shanin ne ciro kafafuwansa na gaba ya dinga cewa mun tafi Fatakwal mun tafi Fatakwal. Allah sarki an samu Allah kenan. Mun saba Allah. Gyara da yayi wala. Sannan na taɓa shararo wata kwana. Allah da rike kan mai gari. Da na shararo kwanan nan. Na gefen fasinja sai da ya ɗabi birjin ƙasa. Allah sarki. Gyara ne mai gari. Allah lokacin da nake zuwa Lagos kasan Yarabawa akwai wata gangara da nasararo gudu muke ashe tayin baya duka sun cire su wuce mu. Allah ina baka labari mai gari. Sauka batan kai suke. Ina baka labari mai gari. Allah taimake ka, Allah da zamanin ka. Ina jin ka. Malliman. Na'am. Ka manta lokacin da muka je wancan garin? Kai, mun sha wahala. A'udhu billahi. Ina baka labari mai gari a wannan wata unguwa muka gani. Me ya faru? Dan Yarabawa. Na'am. A Ogomosho ba akwai wani sarki wanda yake da wata unguwa ba. Ba kai girma anguwan nan. Barai. Mun je mun ci kusita. Muna shakwala. Allah bai gada. An ba Baban liman. Na'am. Bari in karasa maka labarin nan. Ba shi labari su ji. Wato ina gaya maka tsuntsuwan nan. Tana sama ta gan mu a mota. Tana mana bai. ai an bani labarin da remote take aiki. Allah shi sarki wannan su wannan na wajen kakan baban kakan nan ka ne ko. Hai wallahi sarki na gani. Hai lokacin da na je gidan nan ta bani remote ne. Kai ma dan Yarba ka gani. Wallahi na. Wallahi na gani da ta bani wani remote ne ba. Allah da na danna. Lokaci guda na ga wuya saburai. Wallahi lokaci guda gani a sama bai sani ba. Ai ta yi ne da ita. Kai sarki abu da Ta yi ne da ita. abin ne ya bani mamaki ba. Ina baka labari. Ɗan yamurai. Na'am. Mai gari ka hana ka ce ka je ce ɗan yamurai. Da dai ce mar ya masa din ta. Dan Ogomosho. Ka bani wannan labarin nan mana. Yaro ya musu rutu ban sani ba. Ina can garin mu. Ban san ma ana wani abinci a nan ba. Can gari kwaki ya ɗebi taushe. Ya ɗebi taushe. Ina ce kan yamuri. Dan kan yamuri. Ba ka ci komai sai ka riko. Yamuri ne ba taushe. Babu labari ba. Na ja shi gurin maman Fatima tu. Da ya je ɗebi miyan karkashi da wake. Allahu akbar. Ya ce shi a ƙasar su ba sa cin komai sai Ya ji daɗi mu na. Ai dama kuma haka ne. na ba shi shawara na ce to mu je mu hau mota mu je gida ya faɗa musu. Na taɓa cin wani garin kwaki lokacin da na je ni Enugu. Tuwon garin kwaki. Na samu wata 6 da kwana 70. Allah sarki Allah ta Ina ma magana ta gaskiya ni ban ji yunwa ba. Allah ta Ai abincin ku yana rike ciki ai. Allah ta Abincin ku yana rike ciki. Abinci na garin mu yana da kyau sosai. Abincin ku yana rike ciki. Akwai kyau abinci. Ba na wajen mama toci na ba kuwa. Ba abinci wajen mama toci na ba kuwa. Shine. Maliman. Ta yi abinci. Da lokacin da muka je. Losari. Ka ga lokacin da muka je Losari. Yadda sarautar nan. A'udhu billahi. Ai wani gaya da aka sako mun. Don ne gab. Ina baka labari. Dan ne wani gab. Na ga an ce har asibiti aka kai. A'udhu billahi. Wani gaya na ta wajen inyamuran kunnan. Amma san gayan gari ko akwai tauri Ba ba kai kana ba. ina wani gab. Ina ka san daga tari haka na. Ba ka ji ne. Kana sa hannu na ka fito shi. Ba ka ji wannan ne. Me gari na baka labari. Wata tsuleliyar bazawara ne ta kewayo ka ganta anguwa guda. Kalar na fada kenan. Ina wannan matanko. Ya hana ni wani bazawara da ta zo garin. Malli ba da kai aka ba. Da ni muka Kai ya zuwa ba da ba sallama. Ya kai ya zuwa ba sallama. Ina gari. Ina gari me baro. Ina wannan yaro Yakson din nan. Waye Yakson kuma. Yakson ya wale wanda ya je birni ya Ko wale. ka ce wani ya wale Dan malam shi ya wala. Me Ya baro. dawo nan yana bayan gari ya sai bata ya yake na koya musu. Me yake? Rawa yake koya musu da maza. Kai ba. Kai ba. Malli ma a Kana gari da wani a garin Ya lafiya. ci mutunci. Kai ku je ku tawo min da wani. Ku je ku tawo min. Kai ba wasan da hankali. Ku je ku tawo min da shi. Da ku tawo mana shi. Ye. Wato zanna. Wato tun da su mana mutunci a garin. Ye. To. Kana ji ko. Ni fa tun da naga wanda yaron na ga kwana biyu baya nan. Nace to tsohon dan iska za a yi. Shi wannan Kamar kada wanda ya je wai mai sura gari na wai adam wai wani gari wa ga wai
faras kuma ko faras kuma ai ka da faras kuma ina baka labari malima akwai wani abu a da muka je radin sunan yaron naga yan kalangu sun yawa a yace to dan iskan ya zo ai ina baka labari akwai wani abu leda wuri kuren wata da na zara mara wani abu kan dadi ne kai sha ban sani zama da nono gindemo zuma a leda ne ake sayarwa ina taba ni da ashe babu ruwa ne haba dalla patas kuma ashe duk aikin banza ai akwai wani hanya in ka manta tun 1895 lokacin da muka zo na din dan sarkin agwala agwa wannan dan sarkin agwalan ba sunan wannan dan yamuran da ina tunungu akwai wani hanya wai raka akwai wani hanya wai raka ka tuno hanyar rakan nan ne na tuna wannan hanya kuro ba bido la ila ma'ana zalika inna lillahi wa inna kai wannan kamar kashi yake da cikin zo nan gudu dai rike shi a dai rike shi kai wai kai dai rike shi dai rike shi da gari a kai kaga rashin kunya ko rashin amana yanzu kai abada za ka zo ka ce za ka wannan ba da muka ta sunan na mana wannan aka kawo miki nan a ba tun da kalangu suka yawa na ta kawo da wannan iska yanzu kai a gari na kuka zo kai ba ta yara yake ina da magana daya a je a nemo min madoka wannan abun a je a nemo min madoka ba wani abu bane zamani ne haka nan bar ka sha kokara za ka yi bayani ya ka sha sannan malliman malliman ka ji laifi ne malliman hukunta sai ka sha kokara za ka yi bayani malliman ba a da haka ba bara da haka ke da wannan idan sarki na za ka yi tun da abu ya kasance ba na tsaya Allah ba ko dadi ni ma ba da ya kunna musu da ran taka kai wala abin da akwai dadi ni ba na canja ma suna ba tafsiri Dixon okay Dixon kai ya halin da mun ne kai ma Dixon na ce wala kuma Dixon ko Dixon ko masu duka a'a in har bai ba mun da mu ko mai hukunta mu yaro ne ya tafi ta gari nan kamar almajirin nan wallahi ta ma shi ya zama da iska wallahi na ga ma bar shi da mana ko bar shi ina zuwa sarki bar shi ya sa mana mu kina kallon mu bar shi ya sa mana mu bayan ne wayo madubin ne zaka dauko ka ce abin kida Allah ta bitan Allah ba karfa ka fasa ba madubi mene sai samu ji ka samu ji abin da wannan abin zamani ne wannan da gari idan baka manta ba na taba baka labarin na duba vibe da gari na'am sarki sarki na magana kada yi ba sarki na magana ba shi alo wannan wani irin kida ne ai sarki wannan yawwa ranka da jama'a ranka da jama'a ranka da jama'a yana ma a'a sai ma za ka iya tabawa ba za ka iya tabawa sarki na mana kariya sai ka tabara kai Allah wani kala ka cikin ruwana ba ku kure mu da wallahi ba ku kure ba yaran nan sun zama ina ba ku gaban sarki yana yi wani abu Allah hutu sarki ana manta na taba zuwa din gaba sarki ni za ku nuna iskanci a kunna. ballan shege ne a kunna mu gani hai lokacin ba na mantawa 1901 abun fa ya gane sarki fa ya fara sarki ya kawo kuma ya kawo kuma